arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allahu akbar. Sai sa na gama ku da Allah. Duba akwai wasu mutane wallahi in ka faranta musu rai sai Allah ya faranta maka rai. Akwai wani bawan Allah ya kira ni yace malam na je neman takarda amma an ce she kaza wurin ma a bukata ya biya zan je karbo takarda in bayar a bani takarda. Da ya je malam shaka hana shi. Sai na ce ba an ce za a baka ba, ya ce to malam amma na je an hana ni. Sai na ce to shikenan ka ta istighfari kana hasbi Allah wa ni'mal wakil kana addu'o. Ya ce to malam ina yi. Sai da ya je aka hana shi ya zo min bayani, sai na ce to bari ga maka wani abu in mana nan wata nan na ce to duba kudin da ka yi aiki wanda yake hannunka sai wani abu ko aika kudi mai nauyi ba kudin abincin ma ba. Na ce ba kudin abincin ma ba, shi kudin abincin ma dole ne. Yanzu kuma na gida unexpectedly aika mata 100 euro ko 200 ko 500 euro ko 1000. Dana wanga fa wallahi imma na baki ne kawai imma duba abin da ranki ke so ki ci ma kanki ki tsema kanki ki ji dadi. Zan je neman takarda addu'an ki kuru nake so. Allahu akbar. Na ransa da Allah da ya ba umman shi ya kira ne ce malam yanzu haka contracting nan da na je neman takardan an ce 1 year za bani ko 2 years. Da na aika da umma na ta yi addu'a an bani life contract ne. Allahu akbar. Umma ta fi kowane malami. Na rasa Allah addu'a a tara malumman Makka. Su dai suka so su zauna. Da an kare a je Najeriya a tara malumman Najeriya. Duka malumman mu na Izala duka kawo su Dr. Sani duka. Sannan a zo na a doka su Haji Umar da su Sheikh Kamil da wane ne mu ma almajirai mu zo mu zauna. Kana zaune saka kowa na maka addu'a umma kuma na zaune ita kade muna addu'an tana addu'a Allah zai kare mu duka ya saurari nan ma. Allahu akbar. Billahi alazim. Duma ba mu ce kaka sai sabo sai dauri bara daure ma umma. Sanda malam yace ka kawo a sauke Qur'ani ne shi ka ce malam na sai san ku sauke Qur'ani na aika da umma sa ka ga mai wallahi ce malam ku sauke Qur'ani ba da mu malam ku sauke Qur'ani amma san na kai ma gida da ka aje ya ce maka dan iska ai shi ma baban wani ne ko ba ka